to wani abin bakin ciki da ya faru tsakanin jiya da yau shine akwai samari waɗanda ke gobe tasu ce suka tashi saboda rashin tsaro a ƙasar nan, musamman ƙasashen nan na arewa maso yamma, suka ce lalle suna kiran hukuma ta tashi ta tabbatar cewa an samu tsaro a waɗannan gurare da kuma arewa maso gabas da kuma ko'ina a ƙasar nan. To suka yi taron su lami lafiya suka gama. Kuma abin ban sha'awa da na gani, shi kansa kwamishina na polis na ƙasar Katsina, ni ban taɓa ganin ma kwamishina na polis mai hankali da hikima irinsa ba. Ya bi su tare kuma ya yi magana kyawawa, kuma yi nuna ko da yake ba su da izini amma dai yaya da sun yi, ya ba su shawarar su yi lami lafiya kuma suka yi lami lafiyar nan. Amma sai ya kasance da ƙarshe an kame waɗansu shugabanninsu. To wace irin ƙasa ce wannan? Wato ba ma wanda isa yi magana, ba wanda isa ya ce abu kaza ba daidai ba ne, ko da zai yi su cikin lumana. Wannan gaskiya ina ganin cewa ba ƙaramin rashin dabara ba ce, ba ƙaramin rashin hikima ba ce ga su waɗanda suka ƙuƙulla aka ce an kama waɗansu daga cikin samarin nan, wanda suke ƙoƙarin su tabbatar cewa goben nan wadda take tasu ce, domin ce yara manyan gobe suke so yau ɗin nan su tabbata cewa ta gyaru domin goben su sai kyau, amma tsofaffi sun taru sun kewaye sun kama su. Yanzu wannan yaro da aka kama Nastura ba ƙaramin haɗari ba ne a ƙasar nan, kuma mun faɗa musu su gaggawa su sake shi, domin idan samarin nan suka kufula suka fara barna a ƙasar nan, wallahi ba mu san inda za ta tsaya ba. Saboda ka ba ƙaramin rashin dabara ba ce. Ya kamata ina kira ga shi kansa shugaban ƙasa, ina kira ga shi kansa inspector general na police da babban darakta na SSS, lalle su zauna su yi amfani da hankalinsu, su yi amfani da ƙwaƙwalwarsu, su zama masu kishi, su zama masu adalci, su zama masu son ci gaba, su saki yaron nan kafin samarin nan su kubula su fara barna a ƙasar nan. Idan ku suka fara, ina tabbatar muku cewa duk wani wanda wani abu ya dame shi a ƙasar nan sai ya shiga cikin wannan barnar. Hatta sojojin, tunda kowa cikin matsuwa yake, kowa cikin bakin ciki yake, waɗansu talauci ya dame su, waɗansu jarkan sun kare, waɗansu suna nan sun rasa yanda za su tafi da rayuwarsu. To a ce ma magana ba za su iya yi ba sai a kira su a ce za a tuhume su. To na ganin wannan rashin dabara ce, rashin adalci ne, rashin hikima ce, rashin iya tafiyar da mulki ne, reni ne ga jama'a. Kuma wannan ba dimokuraɗiyya ba ce. Wadda na ji wani daga cikin jami'ai masu magana da yawun shugaban ƙasa ya ce sun ci sa'a, a jiya yake faɗa ko shekaran jiya, sun ci sa'a cewa ana cikin dimokuraɗiyya, da ba dimokuraɗiyya ba ce da ba za su yi ba. To gashi ko da ke abin da ya faɗa daidai ne, dimokuraɗiyya muke, gashi sun yi ɗin an kama su. To ina dimokuraɗiyya take? Ai ba dimokuraɗiyya ke ƙasar nan ba. Dimokuraɗiyya ba zaman lafiya. Yanzu fulanin nan an san su waye, wa ikira su, wa tambaye su me yasa suke wannan abu, ina suka samu makaman nan, me ya kufula su. A ce ba fulatini wanda abin da ya dame shi ne shanunsa da sandarsa, yau shi ne da bindiga a hannunsa, amma ba wanda ya taɓa tambayar dalilin da isa suke wannan abu. Ba kuma wanda ya taɓa tambayar su ainihin nan fulanin nan su ne ko waɗansu ne daban suke amfani da su. Haka muke zaune kara zube, mun zama asfalar safi ne. Saboda haka ina da ƙara kira ga shugabanni da gwamnoni, don Allah don annabi su tsaya su zama masu kishi, su zama masu hankali, su zama masu adalci, a mutane adalci, kuma a saki yaron nan cikin gaggawa, kuma a nuna cewa kawai an kira shi ne domin a ji shawarwarinsa ba don a takura masa ba. Na san ya kwana, kuma don mun bincika mun ji, kuma mun aika da inda za mu aikawa da shawarar da ya kamata mu aika. To da wannan nake kira jama'a su kuma don Allah don annabi su yi ƙoƙari su saurara, musamman su waɗannan samari da kama shugabansu su saurara kwana ɗaya kwana biyu, kada su yi wani abu da tashin hankali, domin a ga me hukuma za ta yi kan wannan al'amari. Da wannan nake gode wa jama'a, kuma nake addu'a Allah Ubangiji ya sa mu zauna lafiya, kuma mu samu ci gaba, mu haɗa kanmu a arewan nan, mu haɗa kanmu a ƙasan nan,
mu san ta yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.